na shi mu ko ce kai shi fa yana so fa zai canja suna shi sunan ka wai zai dauki sunan musulmi ne ya canja aka ce ai ba za ka canja suna ba tunda dai ba abin sai dai in ka haihu yace to duk randa aka na haihu zan yi wa alaji takwara me yasa saboda alaji yana bashi kai daga karshe zuwa yace alaji kai kam addinin naka na musulunci shi ya koya ma wannan yace kware yace ba ni kalma bai taba jin wa'azi ba ba a taba bashi qur'ani mai fassarar turanci ya karanta ba me yasa ya musulunta taimako kyauta me yasa ba ma da'awa da taimako da yawa waɗanda ba musulmin da suke cikin mu ba na rantse muku da Allah daya inda muna da kishin taimakon kanmu da kanmu har muna da kishin mu taimaki wasu wallahi da yawa akwai wanda za su musulunta ba sai an yi wani dogon turanci da lissafi ba tsabar ba su a gadi da tallafi to matsalan musulmin ma a cikin gida ma suna bukatar abin da za su ci ballantana a dauka a kai waje ai wa'azi ai dawa bincike muka yi muka tabbatar da yanzu duk arewa gabaki daya ana zuwa ana yin wa'azi na waɗanda ba su musulunta ba a cikin ƙauyuka da dajijjika ko ku a nan jihar Adamawa har yanzu akwai ƙauyukan da wallahi musulunci bai shiga ba a nan jihar Adamawa akwai ƙauyukan da wallahi har yanzu ba sa saka riga a bayan dutse suke ganye suke daurawa ka san me suke bukata wannan a kai musu sutura a sa akwai wani wanda yana zuwa wurin yace roƙon mu suke cewa ku kira malaman ku su zo su taimaka mana mu musulunta a wannan jihar amma ka duba yadda ake facaka da kuɗi idan an zo biki a jihar nan ka duba yadda ake kecire nan hawa motoci na miliyoyi kaza a yayin da bai fi awa biyu awa uku ba da za ka yi tafiya zuwa wani ƙauye kana da mutanen da suna buƙatar la ilaha illallah ka taimaka musu to yanzu masu ƙoƙari a cikinmu masu fita da awar abinda ake liman an tashi juma jama'a muna da fitar wa'azi don Allah a nemo tsumma a nemo tsohon kaya a kawo sai a je a ta kawo tsohon kaya tsohon riga tsohon takalmi tsohon wando har yanzu fa bamu waye ba har yanzu fa da awar da muke kenan a yayin da kristoci a ƙasar nan ina rantse muku da Allah daya idan sun zo triloli na taki suke dauka su shiga cikin ƙauyuka suna raba mutane su hana su musulunta su mai da su kristoci da idan mu mun gani motocin magani motoci na magani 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 su dauki likitocin su ba mu da likitocin musulmi ne ba za mu iya fita da awa da su ba ba mu da masu kudi ne ba mu da attajirai ne ba mu da wanda za su yi wannan ne wallahi malam sai su je su rarraba musu magani su yi treatment din su da ka je kana musu a ji cewa ba san ka ba ni din nan da nake muku magana akwai ƙauyen da muka je za mu yi wa'azi a jihar Kano ne maguzan garin suka ce ai kun makara ku ɗaya bai tsummo karan ku mu muna gadara mun cika a kori-kori da haid da tsofaffin riguna da wanduna Allah suka ce kun makara an kawo mana buhunan taki an kawo mana magani an kawo mana injin niƙa an gina mana coci an kawo mana majigi har zuwa suke su sayi janareto su kawo musu fima-fimai da majigi irin nasu na kiristanci suna yadawa mu kuma yau idan ka tashi ka kare wa'azinka da jawabinka sai ka kasa ina za ka je kai da'awar kuma da me za ka je kun ba wata da'awar da za ta yi yanzu ba kuɗi mala'ika jibrilu kuke jira su sauka muku da kuɗi ina agniyahunku ina masu kuɗinku ina musinunanku da haka ya kamata ku gane cewa ana yada da'awa da kyakkyawan hali kyauta bazlun nada alkaram waljudu taimako da bada tallafi da agaji yanzu masu kokari a cikin musu je su musuluntar da mutane an musu musuluntar da su masallacin da za su zauna su rinka sallah ya gagara sai a shekara ana neman taimako za a gina wa maguza masallaci ko wasu arna da suka musulunta masallaci ba ta mu taimako ba amma wani yana da gida 100 ya saya ya sa kwado ya rubuta biwaya a phone 9 wani ya sayi filin miliyan 40 ya aje ya tafi ya sayi filin miliyan 80 ya saya ya aje ya sayi wani babban gida a Abuja ba kowa wani mai kudi yazo yana gaya mai yana cewa mallam alhamdulillah yanzu na samu gida a Australia na sayi gida a Japan na sayi kana nace me zakai da gidajen nan a wurin nan yace mallam saboda in ka dan tafi yawon abanan duniya zakai transit nace yanzu akan transit da zaka yi a Australia ko a kaza ka je ka cire naira miliyan 100 kaza ka sai gida yace wallahi malam sai in shekara 5 ma ban je gidan ba
amma wallahi wannan mutumin ina ga maka idan aka zo neman taimako a masallacin unguwarsu wallahi baya iya daukan 50,000 ya bayar me zake da gida a Australia me zake da gida a Canada me za ka je hotel mana kun je kun sayi gidaje a hannun turawa kun ba su daloli kun dauki jama'ar su suna aiki kuna biyan haraji kuna biyan kudin ruwa kuna biyan kudin wuta kuna biyan masu gadi kuna kada ba kowa a ciki a yayin da masallatanku kuma kuna cikin kunci da matsi wannan shine tunanin bahaushe musulmi ga rashin kishi yana daga cikin mummunan hali mutum ya ɗebi miliyoyin kudi biliyoyin kudi ya kai kasar waje sai ya je kamfani a can kamfanin nan fa muna da daji a kasar nan kyauta zaka rubuta gwamnati da baka fili ka je kai kamfani ka dauki yan bangaren wurin aiki ka rage talauci ka musu kyakkyawan hali kai investing kudi ka zo ka kawo kaya a kasar ka ka ciyar da ita gaba ka samu arziki ka samu albarka a kamfani dai sai a dauki ma'aikaci sama da mutum 200-300 wani mutum yace ma alhamdulillah mallam ina godiya ya kai ni wani kamfanin da yi na roba da butoci da robobi da kujeru duk ya nuna mun kuma dan uwa ne nace yanzu wannan duk anan yace wallahi mallam ba abinda ba mu yi anan yace amma abinda nake farin ciki mallam kullun kwanan duniya mutum 100 sai sun ci abinci a gidan nan kuma ga riba da nake samu mallam nace kaga wannan kadai idan kai ya ishe ka sadaka jariya amma wallahi kaje kaga kamfanonin yan Najeriya kasar waje